Ai waye nan? Ka fito kaga kowaye. Kai ne har ka zo kake wani bubbuga gida? Kai mutumin arziki ne ba buga kofa ba, kai din ma zan iya buga ka da kasa. Ina ruwana da tafiya makakka. Ko hajiziya kai ni ina ruwana? Musa komai makan ma da kuke tafiya, makan da kuke tafiya da bashi da haƙƙin al'umma, me ya maka taka? Wallahi gara wanda ya je Zaria Kudan. Kawai ka saki kura a kasuwa ba takunkumi, ka ba wa yara dama su tubansa. Saboda fitinar ta mun yawa. Malam ba haka zamu ba, kawai ka fito min da yaran nan. Wane ne ya gaya ma ni na ɗauke su? Dole sai ka biya shi kuɗin shi zai dawo min da yarana. Da wani dalili zai ɗaya ma ƴaƴa? Shi malam mahaukaci ne zai kwashi ƴaƴan ɗan adam a maimakon kuɗi. Kuma kuka zuba ido? A lalle baki da tunani. Da Allah ka koyi min shashancin banza shashancin gobe mana. Ya ana bin ka ta laluma kana ta faman wani hayaniya. Ke rashin kunya zaki min? Ita na zo yi. Malamin mata, malamin mata, malamin mata.